To wallahi ɗahir wannan iskancin bai a gidan nan ba, wallahi sai ka bar gidan nan ka kwashe kayanka sunan niyayenka, wallahi ni za a ce na lalata ka ɓata mana tarbiyyar gida, wallahi sai ka bar shi ɗan iskan banza. A baya ya asiraci ya ga kawai kai yawa kake kamar waye kana mana abin da ya kawai ya nefa. Zan bar gidan ma kai ba wani haƙuri kar ma ka haƙura, Allah ni na ci dubu sai ceto. Kai ka kake cewa ka fita daga gidan don ubanka tun da ba na ubanka ba ne, ka fita daga cikin shi don ubanka shege masu kai sai ban iya zagi ba bari na maka shiru amma da na ci ubanka gidanka. An zo ƙarshe shi ne kawai. Kai ba islamiyya ne kake zuwa ba me kake tsina na matar ta haka da 'ya'yanka na gani nake ci da ku to an zo ƙarshe sun ka ƙara mari na sai na rama. Subhanallah don Allah kai haƙuri wallahi shairin shedan ne kuma insha Allah ba zan ƙara shiga lamarin ka ba irin wannan kai din abin da ka so karka da mi ɗahir yaron kirki karka da mi. Ba wai ka bi jirgin sulu kenan noman ne yaya ka huta za a ci gaba da ci da ko da kuɗin da ne kawai. An ka shigo da shirin da farko kar ka taɓa manta da subscribe.